Salamu alaikum jama'a, barkanmu da kasancewa a wannan lokaci. Kuna tare da Bomai Press TV, sunana Abdul Yarima, wadda za mu tattauna da babban malamin addinin musulunci wato Dr. Alkasim Ali Shanga game da wannan annoba da ta addabi duniya wato coronavirus da aka mata lakabi da COVID-19. Ku biyo mu domin jin yadda ta kasance. Assalamu alaikum Dokta. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Doktor, wani bayani za ka yi wa al'umma game da annobar cuta da ta addabi duniya baki daya da ake cewa coronavirus wanda ake mata lakabi da COVID-19? Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa man walahum bi ihsani suluki ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum salam. Muna gode wa Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai wanda ya mana baiwa da rayuwa ta kai yau ranar Juma'a wacce take 3 ga watan Sha'ban. Hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara ta 1441 wacce ta yi daidai da rana ta 27 ga watan 3 miladiyan haihuwar Annabi Isa dan Maryama alaihi salam shekara ta 2020. To wannan annoba da Allah madaukakin sarki ya jarrabi duniya baki ɗaya da ita, to a wajen mutum musulmi ko a wajen tsari na shari'ar musulunci, to ba wata aba ce wacce take sabuwa. Dama tunin Allah madaukakin sarki ya ce zai jarrabi bayinsa da jarrabawa kala-kala. Annabawa tun daga farkon annabi Adam alaihi salam, kuma abul bashir baban 'yan adam ɗin gaba ɗaya, tun daga zamaninsa jarrabawa take zuwa annoba kala-kala. Akwai annoba da aka fara jarraba shi da shi a cikin 'ya'yansa, Habila da Kabila da Ikilima da Lawiza. Lokacin da Habila shi abokiyar haihuwarsa, don na Hawwa'u tana haihuwan 'yan biyu ne, to Kabila aka haife shi da Ikilima, Habila da Lawiza. To da annabi Adam alaihi salam idan matarsa ta haifi maza da namiji da mace, in sun girma sai a musu aure. Amma wannan karan sai Allah ya ce a canza, kai Habila ka auri Lawiza abokiyar haihuwar wato Habila, kai kuma Habila ka auri Ikilima abokiyar haihuwar Kabila. A wannan lokaci Kabila ya ce shi bai yadda ba, rigimar da ta kai annoba har Kabila ya kashe dan uwansa Habila. Kaga wannan jarabawa ce kuma annoba ce wanda Habila shine farkon dan adam da ya mutu a duniya. To an wuce wannan lokacin, annabi Nuhu alaihi salam ya zo, Allah ya jarrabe shi da mutanensa sun ƙi yin imani da shi. Ya yi shekara 950 yana yi musu wa'azi, amma mutanen annabi Nuhu alaihi salam sun ƙi. Allah ya jarrabe su da yunwa, an musu jarrabawa na fari, an musu jarrabawa na rashin haihuwa a zamanin annabi Nuhu alaihi salam. Kaga wannan jarrabawa ce. Hakan nan annabi Hud alaihi salam shi ma da ya zo na adawa suka ƙi yin imani da shi, Allah ya jarrabe su da ciwo mai tsananin gaske. Kafin suka tuba wa Allah, Allah ya yaye musu. Annabi Salihu alaihi salam, Allah ya jarrabi mutanensa a lokacin da suka kashe taguwa da annoba, wadda ita wannan annobar ita ta kai mata halakar da su, mala'ika Jibrilu ya musu tsawa. Zamanin annabi Ibrahim alaihi salam ita ma an musu wannan jarrabawa ta annoba ta rashin lafiya da annoba ta wato karancin abinci. To haka zamanin annabi Musa alaihi salam ma alqur'ani duk ya ambata an yi musu annoba ta ruwan garin ya zama jini, ko ai musu annoba na yawan kwadi a gari, ko fari ko kwarkwata, kuma kai musu annoba na yunwa. To har zuwa dai duk wani annabi haka annoba kala har zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ko a zamaninsa an yi annoba. Kai akwai ma wani ƙauye wanda Allah madaukakin sarki ya jarrabi mutanen ƙauyen da cututtuka kala-kala, cututtukan saka addabi ƙauyen. Manzo Allah sallallahu alaihi ya kwaso mutanen ƙauyen ya kawo su cikin baitul mali na musulunci inda ake kiwon raƙuma, yace su rika shan nonon raƙumin da fitsarin raƙumin. A nan har Allah madaukakin sarki ya ba su lafiya. To su kuma ganin amfanin da ke jikin raƙumi, to bayan Allah ya ba su lafiya, maimakon su gode wa Allah
su je kuma su yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam godiya, sai suka kashe makiyayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka kore raƙuma suka gudu da su. To wanda har Allah madaukakin sarki ya saukar da aya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yasa aka je aka kamo su kuma ya zartar musu da hukunci. To waɗannan kaga annoba ce, saboda haka annoba din sananniya ce, kuma alqur'ani ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa Allah ya yi alkawarin ba zai bar bayinsa su zauna haka kawai ba jarrabawa ba. Allah alkawarin akwai jarrabawa. Jarrabawa bangare biyu, akwai waɗanda za a yi wa musulmai masu imani, akwai wanda za a yi wa duniya baki ɗaya. Musulmai masu imani Allah ya ambata wato a farkon suratul ankabut, bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Yace yanzu mutane suna tsammanin haka kawai za a bar su dan sun ce sun yi imani, ba za a jarabe su da wata fitina, wani bala'i, wani tashin hankali ba, kawai dan dai sun ce mu musulmai ne masu imani muna bin sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a ce ba jarrabawa? Allah ya ce akwai jarrabawa. Allah ya ce wallahi za mu jarrabe ku bi shay'in min al-khawfi, da wani abu na tsoro, mu jefa muku tsoro ko a garinku ko a gidanku ko a jiharku ko a ƙasarku ko a duniyar gaba ɗaya. Wal ju'i, ko mu jarrabe ku da yunwa, a yi fari na abinci, ya zama ba abinci a hannun al'umma, a shiga tsanani. Wani ƙasin min al'amwal, ko tawaya ta dukiya, dukiya ta ƙare a hannun gwamnati, ta ƙare a hannun 'yan kasuwa, kaga ƙasa ta shiga matsala kenan. Duk jarrabawa Allah kowace ɓangare ga dama ya ce zai iya yi. Wala anfusi, kuma Allah ce zai iya jarraban mu da mace-macen rayuka, nan an yi mutuwa, nan a yi mutuwa, nan mutum 100 su mutu, nan kaza su mutu. Allah ce zai mana wannan jarraba. Wasamarat, kuma zai iya jarraban mu da 'ya'yan itatuwa. 'Ya'yan itatuwan mu duk su lalace, sai mun yi noma, mun yi lambu, iska ta zo ta kaɗe 'ya'yan ko ruwa ya zo rushe shi gaba ɗaya. Amma Allah ya ce wa bashir sabirin, ka yi bishara ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam a masu haƙuri, waɗanda Allah ya jarrabe su kuma suka yi haƙuri da wannan jarrabawa. Su ne allazina idza asabatkum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan musiba ta same su za su ce mu ga Allah muke kuma ga Allah za mu koma. To Allah ya ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. To kaga kenan wannan ya nuna akwai jarrabawa dama. Ita wannan annoba ba ƙarya bace, kuma saukan annoba a ƙasa ko a gari ko a wani gida ma ba ƙarya bane. Alkawari ne Allah ya yi a cikin alkur'ani, dama zai jarrabu bayinsa da masifu kala-kala. Kuma hadisi ingantacce, Abdullahi dan Abbas Allah ya kara musu yadda, ya rawaito hadisi yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa idza arada Allah bi abdihi khairan ibtalahu, idan Allah yana nufin bawansa da alheri to sai ya jarrabu bawan da wata masifa. Idan bawan ya ci jarrabawan ya maida al'amari ga Allah, sai Allah ya kawo alherin ya bashi. Yace inna izamal jaza ma izamil bala, girman sakamakon da Allah zai baka yana tattare da irin girman bala'in da aka jarabe ka da shi. Kaga wannan ya nuna mana kenan akwai annoba. Allah yana iya aiko annoba iri-iri dai suna nan sun gabata a duniya. A wajen mutum musulmi ba sabuwar al'amari ba ne, dama ya san da shi kuma ya san da zuwarsa. Alhamdulillah. Doctor, wani jan hankali zaka yi wa al'umma a addinance game da wannan annoba da ta kai ga rufe wuraren ibadu da kuma wuraren taro na jama'a, wadda wasu suna da ra'ayin ganin cewa hakan bai dace ba? To alhamdulillah, shi wannan annoba, idan annoba ta zo, musulunci ya gaya wa mutane musulmai yaya za su yi su kare kansu daga wannan annoba. Kafin ta zo ma musulunci ya gaya musu yaya za su kare kansu. To kaga kenan shi ma wannan ba sabon al'amari bane. Na ɗaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya gaya masa a cikin alkur'ani, duk lokacin da bawa ya shiga wani tashin hankali ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wannan kalmar istirja'i Allah zai yaye masa wannan masifar. To kun ga na ɗaya kenan ga su musulmai alazamci wannan kalma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce na Ummu Salma da ta rawaito yana cewa in mutum ya shiga wani tashin hankali ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi masibati hadha wa akhlifni khairan minha.
to face sai Allah ya canza masa da mafi alheri. To kaga a duniyar musulmi a yau musulmai sai su rinka faɗan wannan kalmar ita ce istirja'i, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirna fi masibatina hadhihi wa akhlifna khairan minha. Allah ya alƙawarin yaye mana. Mun ji daya? Na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hadisi, yana Abu Hurairah rawaito shi, Imam al-Bukhari ya kawo cikin littafinsa, yana cewa ara'aytum, ku bani labari man law anna bi babi ahadikum naharan, da za a ce a kofar gidan ɗayan ku akwai kogi, yaktasilu fihi fi kulli yawmin kamsa marra, kullum zai shiga wannan kogin yayi wanka sau 5, hal yabqa min daranihi shay'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce yanzu wannan mutumin wani datti a jikinsa zai rage? Kogi ne a kofar gidanka, kullum ka shiga kai wanka sau 5, wanda datti zai rage a jikinka? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta mana salloli guda 5 da muke yi tare da alwalansu. Yin alwala sau 5 tare da sallolinsu suna goge datti daga jikin dan adam. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya amfani da kalmar daran. Larabawa idan suka faɗi kalmar daran suna nufin alwasku datti, kuma suna nufin almardu cuta ko al'amradul hawa'iyya cututtuka wanda iska yake kawo. Kaga su ne bature yake cewa virus ko? To saboda haka kaga ashe yin alwala, zama tare da alwala to yana kare mutum daga virus. Za haka sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an sabar da su yin alwala. Su ko da yaushe suna cikin alwala, in alwalan sai ya ware ko fitsari ya je take zai yi alwala. To yanzu ma muna kira ga al'ummar musulmai su rika zama cikin alwala. Sannan da'a kuma ga gwamnati, wannan wajibi ne a yi wa gwamnati da'a, domin kai talaka ne. Shugabanci kuma ba ƙarya ba ne, musulunci ne ya kawo shugabanci. Saboda haka abinda gwamnati take yi don kare rayukan al'umma da lafiyarsu, wannan bai zama illa ba. Idan gwamnati ce a rufe kasuwanni, a rufe tashoshi, kai wasu guraren ma har masallatai a rufe, me yasa aka yi haka? Saboda ita cutar ta iska ce, cutar ba ta bukatan cunkoson al'umma a guri guda. To saboda haka an yi ne don a kare rayukan al'umma, wannan larura ce. Ad-darura tabihul mahzurat, ita larura tana halatta abinda ma musulunci ya haramta. Kaga ko da musulunci ya haramta mu wawwatse, amma larura ta zo, to a wannan larura sai mu yadda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gazwatul ahzab an yi shi bayan hijira da shekara 6 ko 5 da rabi. Yaƙi ya tunkaro su har cikin garin Madina. Sun tona rami a bakin garin Madina, da dan yanzu in ka je Madina inda ake cewa saba'u masajid da ake zuwa ziyara, anan suka tona ramin ana ce mar Kandak. Lokacin da kafiran nan suka taho, yawansu ya fi ƙarfin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa su tunkare su. Haka aka kewaye su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kwana 21 ba wanda zai je ko ina. Fitsari ma wani lokaci baka iya zuwa. Larura ta sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gurin sai da ya raba sojojinsa, masahabbansa ya raba su komanda sai da ya guri 7. Wanda yanzu da ake cewa sabau masajid a garin Madina, in ka je gurin za ga yan cikul din masallatayya. To inda ya raba komandodi ne suke sallah a gurin, ba dama a haɗu, ba larura ba ce. Gashi ba kusa ne fa masallacin, ga wannan amma ba dama a zo a haɗu. Dole komandodin kowanne a gurinsu, ai larura ce ta sa haka. To kaga da larura ta sa haka ai an yi. Kuma a lokacin akwai lokacin da aka hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallar la'asar, har rana ta faɗi yana gani bai yi sallar la'asar ba. Bayan faduwar rana ya zo gurin sayyidina Umar ya ce ya Rasulullah, ya ce ya Umar, shin kun yi sallar la'asar? Ya ce ya Rasulullah ba mu yi ba. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la'anallahu al-yahuda habasuna an salatul wusta. Allah ya tsine wa Yahudawa, sun tsare mu sun hana mu sallar tsakiya. Kai kana tsammanin abin da zai hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da sallar la'asar har rana ta faɗi? Ka san abin ya kai abu. Kuma in ba dan musulunci ya halatta larura ba, ai ba za su jira ba. Kaga ya halatta larura. Da haka a larura idan aka ce wannan masallacin a rufe shi, saboda sai an zo an yi feshi, an ga ya sati 2, an ga yanayin yanda karfin cuta yake, sannan a zo a bude. A babu larura sai a rufe. Sai a rufe babu wani abu, dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kallo fa la'asar din ta yi, yana kallo ranar tana karkatawa har ta faɗi a ƙasa, amma ba a yi sallar la'asar din ba.
na biyu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je sulhun wata kabila yana sulhu a gurin kabilar har lokacin sallah yayi har lokacin sallan ya zo zai fice manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai dawo ba an kira sallah yana ji amma yana sulhu bai fito ba laruran nan ta sulhun nan idan ya tashi barnar da za ta biyo baya za a iya kai kwana 5 ba a gyara ta ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har Bilal ya jira sai ya ce da sayyidina Abubakar kai mana sallah can fa an tsare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sayyidina Abubakar ya shiga yin sallah shi kuma daga karshe an yi kusan idar da sallah sai gashi ya taho yana zuwa sahabbai da suka gani sai suka dinga tafi suka matsa da tafi shi sai na Abubakar baya waiwai amma dai da aka matsa sai waiwaya sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai dawo baya sai manzo Allah yana marhanu haka ka wuce gaba sai ya ki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce gaba karasa sallah bayan ya juye ce ya Abubakar ya ina ce ma ka wuce gaba ka ki ce a ai bai kamata ga dan Abu Quhafa sunan babansa ne Abu Quhafa ya shige gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa sallah ba har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya juyo wajen sahabbai kuma ya ce ai tafi aikin mata ne idan wani abu ya samu limamin ku nan gaba to ku ce masa subhanallah amma in mata ne su kuma su yi tafi kaga larura ce ta rike manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har lokacin sallan yayi har bai dawo ba to saboda haka ni ina kira ga al'umman musulmai idan larura ta zo to al'umma su yarda da larura don musulunci ya yarda da ita saboda haka kada mutane su ce dan an ce a rufe kasuwa ko a rufe wani masallaci ko a rufe makaranta kaga jama'a suna ta ihu suna ba mu yarda ba wannan kalmar rashin ba mu yarda kalmar ba mu yarda din ba illa ne kuma ba zai zama mana alheri ba idan kuka bijirewa shugabanninku kuka zazzage su kuka tsine musu in Allah ya tsine musu ai aikin tsinannu za su yi muku to in suka yanko aikin tsinannun kanwa zai faɗo kan talakawan ku din ne ashe kun tsine wa kanku kenan saboda haka su shugabanni addu'an alheri ake musu saboda haka muna kira ga jama'a lokacin da akan wannan cuta idan shugabanni suka ce to jama'a kar kowa ya fita to da Allah dan girman Allah a yi da'a a yadda shari'a bata hana wannan ba kaga a zamani mai zinare ma can na ambata mana zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hakan ya faru na ba dan bayin shi sannan kuma idan aka ce kowa ya rufe makarantarsa ya yadda ya rufe makarantarsa wannan insha Allah ba zai zama illa ba dan larura musulunci ya yadda da larura kuma musulunci ya karbi larura ya yadda ma ga mutumin da yake cikin tafiya a daji bai samu abincin da zai ci ba yunwa ta kama shi in ya ga mushe ya ci ai ka ga mushe haramun ne amma anan an yadda ya ci mushe ya yi guzuri ma yana tafiya yana ci har sai ya zo inda akwai gari to sai toni rami ya binne sauran guzurin nasa sai ya tafi abinsa kaga wannan duka larura ce to larura ta halatta wannan wani abin da ya shafi gwamnati kenan alhamdulillah amma duk da kama shigo bangaren tambayar namu na karshe har yanzu za mu kara nema da kai kara kira da babban murya ga su al'umma wajen biyayya wa gwamnati domin su fahimci wannan mahanga da gwamnati ta hango har ta ba da wannan umarni na domin hana yaduwar wannan cuta. To alhamdulillah mu dai da yake cutar bata iso nan ba shi yasa ma har al'umma suna kallanta kamar wato ba da gaske bane to ba abun wasa bane ga duba kafin rigingimun ya iso mana nan matsalar su boko haram su waye din nan da ba muna jin rigingimun kashe-kashen su bosniya su liberia su waye ba yanzu da ya zo mana ba mu gan shi zahiri ba to shi kullum idan aka ce ga masifa ta taro to hanyar da za a tare ta ake nema saboda haka muna kira ga talakawa su dubi girman Allah su yi biyayya a gwamnati idan gwamnati ta hana abu kaza to mu yadda wannan ana hanawan dan amfanin mu ne fa dan samun lafiyar mu ne ba wai dan a cutar da mu bane na fata an bayyana sai dai kawai tunda shari'ar musulunci ma ta riga ta kafa nata to shikenan ga na gwamnati ga na shari'a idan aka hada duka na gwamnati ya yi daidai da shari'a ya yi shi kenan a tafi in ya saba wa shari'a sai mu ce da gwamnati ga gurin da zaki gyara guri kaza shi kenan ya ba wani abin tashin hankali bane saboda haka al'umma su yadda su yi biyayya da kuma irin abin da likitoci ke faɗa kaga likitoci sun kawo tsare-tsare na wanke hannu ko rashin nisanci kazanta kuma kada a rika cinkoso guri guda
sannan ko abinda ko karkasa yatsanka idan ka kana goga ba tare da ka wanke hannunka ba, kaga duka wannan tsaftan musulunci ma yadda da shi. Abinda zan iya tunawa akan wannan, duba annabi Ibrahim alaihi salam, manzanni guda 315 Allah ya aiko, amma shine na 7. Annabi Ibrahim alaihi salam tun zamaninsa Allah ya karantar da shi wannan tsarin tsafta, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo Allah ya sanar da shi haka, kuma ya ce ya gaya mana mu mami, kuma Allah ya niyan zai mana daraja. Shine inda Allah ya ce wa izibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahun qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahadi zalimin. Allah ya ce ka karanta wa bayi nasu jiya Muhammad sallallahu alaihi wasallam izibtala Ibrahim rabbuhu, lokacin da Allah ubangijin annabi Ibrahim ya jarrabe shi bi kalimatin da wasu kalmomi, kalmomin nan wasu ayyuka ne, fa atammahunna sai ya cika su. Qala sai Allah ya ce da annabi Ibrahim to tunda ka cika su inni ja'iluka lin-nasi imama, zan saka jagora cikin mutane. Wannan jagoran ana nufin jagora wajen daraja, jagora wajen lafiya, jagora wajen nutsuwa. Annabi Ibrahim Allah zai bashi lafiya, Allah zai bashi daraja, Allah kuma zai bashi nutsuwa. Saboda haka sai ya ce wa min zurriyati, to ya Allah cikin zuriyata ma duk wanda ya buka bashi. Allah ya ce na yadda, amma la yanalu ahadu zalimi, waɗanda suka zalunci kawunansu suka ƙi bin shari'an nan ba zan ba su ba. To menene abubuwan? Na ɗaya yankan farce, ai ba wasu abubuwa ne masu wahala. Yankan farce ne aka ce da annabi Ibrahim alaihi salam ya rika yanke farcensa. Kaga da yanzu likitoci suke cewa a rinka wanke hannu tsakanin fata da farce ma ana sa brush ana gogewa, to nan gurin gyaran da za mu yi musu kawai a yanke farcen. Don musulunci ya ce tsakanin farce da naman nan akwai baros ɗin da yake shiga ciki, ruwa baya wanke shi, sai dai ka yanke farcen. Saboda haka masu barin farce kawai su yanke, in an yanke farcen baros ɗin ba zai samu guri ya zauna ba. Kaga wannan shine dan gyaran da za mu yi wa likitoci, maimakon su ce a sa brush a goge, kawai su ce a yanke farce, don ga alkur'ani ya ambaci maganan tuntuni. An gane ko? Na biyu ya rinka yin aswaki. Idan ka ci abinci akwai guntu-guntun abinci da yake makalewa jikin harshenka, in yayi minti 20 a bakinka yana riɓewa, to idan baro sai zo dama shi datti da wari yake nema, to in ya zo sai sauka, dama baro aya iska yake zuwa, to za ka iya ka guntun ka haɗiye ya zama illa gare ka. Sai musulunci ya ce in ka ci abinci ka yi aswaki, dan ka cire waɗannan dattin baros in ya zo ba zai zauna ba. Kaga wannan tsaftace musulunci ya faɗe shi. Sannan na uku aka ce da annabi Ibrahim alaihi salam ya cire gashin baki. Wannan gashin bakin leɓen nan na ɗan adam nan test ɗinsa daban yake da na nan, ka gane ko? Idan baro sai zai sauka a nan a kan gashin nan ba zai ma illa ba, amma in ya taɓa nan kuma zai ma illa. So da haka gashin baki shi yake rike baros ɗin. Idan ka bar gashin bakin ya sauko bakin leɓen nan, in za ka sha ruwa kaga ruwa zai taɓa nan ko, to shikenan baros ɗin zai shiga cikin ruwa sai ya cutar da kai. Sai musulunci ka yanke gashin bakin, kaga babu inda baros zai shiga. Kaga wannan tsaftace musulunci ya riga ya ambata. Na hudu aka ce da annabi Ibrahim alaihi salam ya cire gashin hamata. Ka san gashin hamata yana ajiye wani datti kuma yana wari, ko ka goga da sabulu sai ga bai fita ba, inda za ka sa madubi haka, amma an ka aske shi ba, kai lokacin da za ka kwanta ba wari, in ka kusanci iyalinka ba ta jin wari, sannan baros ba zai samu gurin zama ba. Kaga musulunci ya ambaci tsaftan nan. Sannan na biyar an ce da annabi Ibrahim alaihi salam ya aske gashin gaba. Gashin gaba yana aje mani ya bushe a jikinsa, in ka yi tsarki mani din in ba sosai ka dirja ba zai fita ba, ko ka je ka yi sallah ba sallah bane dan akwai mani a jikinka. An ce yana rage kuma karfin sha'awa na dan adam ko namiji ko mace. Idan ka cire shi kaga ba zai ajiye maka mani ya bata ma sallah ba, sannan kuma ka samu me, ka samu lafiya. Sai kuma na shida aka ce da annabi Ibrahim alaihi salam ya yi kaciya. Loba din nan tana aje mani, tana aje kuma guntun fitsari a ciki, so da ko ka yi tsarki ka tayi cikin loban akwai guntu, so da haka daga baya zai fito, in ya fito kaga ya bata ma tsarkinka. Kaga shari'a ta nuna maka tsafta. Lokacin da kuma ya zama wannan loban naka yana yage ya fito ya koma, ya fito ya koma, idan yana ajiye maka guntun mani, to wannan mani din yana yin wari. Fitsari ai yana da wari, fitsarin yana iya zama wari, to baro zai iya shiga ciki, zai iya maka illa, kuma zai yi illa ga matar da zaka kusance ta, ita matar taka. Sai musulunci ya ce ka yi kaciya dan ka nisanta daga wannan baros din gaba daya. Na ƙarshe na bakwai aka ce da annabi Ibrahim alaihi salam ya cire dattin kunne. Kunnen nan in yi datti illarsa
ko kuda wani lokaci zaka ji fur a bakin kunnanka to ya ji warin dattin kuma abincinsa ne a gurin amma yana tsoron shiga gurin. Amma akwai kwari irin su kunaman kara da ake faɗa kaga su suna shiga shi kuma yana harbi, kaga in ya harbe ka zai iya kumbura maka kai, zai iya maka illa ko ma sanadin rayuwa. Musulunci ce ka cire dattin dan kaga kunaman karan bai ji warin ba balle ya zo, kudar ma bai ji warin ba balle ya zo, kaga ba zai cutar da kai ba. Kaga maganar tsaftar da likitoci suke faɗa kaga alkurani ya ambace shi tun da dadewa. To kaga kenan likitoci ba abin jefarwa bane. Shi yasa malam mai ta'alim yake cewa innal muallima wat tabiba kilahuma la yunsahani idahuma lam yukrima. Yace da likita da malami duk su biyun nan ba za a ci nasara ba in ba za a girmama su a yadda da maganar su ba. Yawa saboda haka a yadda da maganar malami a yadda da maganar likita don kowa role ɗinsa babba ne. To saboda haka yanda likitoci suke cewa a yi tsafta din nan to da Allah jama'a a yi tsafta, musamman irin yanda suke magana zubar da kwata, yanda muke zubar da kwatan nan ba yi daidai ba, ko yanda muke tara juji ba daidai ba, mutum ya zama yana da dustbin ɗinsa mai kyau wanda zai ajiye. To duka wannan ɗin yi musu biyayya akan haka don ƙarin lafiyar mu ne. Ina ba da an bayanci daga cikin kariya da musulunci ya bayar akwai kuma addu'a, shine babba. Idan annoba ta zo gari to ayi addu'a, a koma ga Allah, tuba wa Ubangiji. Alƙur'ani ya ambaci guraren tuba wa Allah idan masifa ta samu ɗaya har guri 45. Allah yana cewa ku tuba zuwa ga Allah, Allah zai yafe muku. Ku tuba zuwa ga Allah, Allah zai yafe muku. Idan muka ɗauki misali a farkon suratu Hud, ita ce wato sura ta 11 a jerin surorin Alƙur'ani. Kaga Allah madaukakin sarki ya ambaci tuba. Ya ce wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi. Ku nemi gafaran ubangijinku sannan ku tuba gare shi. In kun tuba yumatti'ukum mata'an hasana, Allah zai jiyar da ku daɗi mai kyau, shine zai rayar da ku rayuwa mai kyau, ya zama ba wani illa, ba cuta, ba tashin hankali, ba tsanin talauci, rayuwa mai kyau matsakar kun tuba zuwa ga Allah, kun koma ga Allah. Allah ya muku alƙawarin wannan. Bayan nan wa yu'ti kulli dhi fadlin fadala, kuma kowane mai falala Allah zai bashi falalansa. Me yake ni falala? Mai kuɗi sai a bashi darajar kuɗinsa ya mori kuɗinsa, mai ilimi a bashi darajar iliminsa ya mori iliminsa, mai mulki a bashi darajar mulkinsa ya mori mulkinsa, lafiyayye a bashi darajar lafiyan ya mori lafiyan. In ana cikin tashin hankali ina moran kuɗinka? Mai mulkin ma ina zai mori mulkin, mai ilimin ina zai mori ilimin, lafiyayye ma ina zai mori lafiyan. Amma ana cikin nutsuwa fa kaga kowa shine wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla. To kaga wannan yana da kyau kenan ga al'umma su yi biyayya ga tsarin da likitoci suke faɗa na kula da mu, kuma su yi biyayya ga tsarin gwamnati don ƙarin lafiya a gare mu. Kuma muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yi mana wannan annoba, dukkan matsin da aka shiga kuma Allah ya yi mana shi. Abinda zai kai a rufe haramin Makka da Madina a ce ba a yi sallah ba, ai kaga musiba ta kai musiba. Allah sauki. Mana ƙarshe a rufe mana da addu'a domin Allah ya kawo mana sauki na wannan annoba a duniya baki daya. To alhamdulillah, addu'a kamar da muka ambata lalle tabbas addu'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a usayful mu'min, addu'a dai takwabi ne na mumini. To saboda haka mumini bai da wani takwabi mai kaifi kamar addu'a. Duk abin da ya same ka in kai addu'a Allah ya alƙawarin zai yaye maka. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan ansa muku. To Allah muna masu kaskantar da kai zuwa gare ka, muna tawassuli gare ka da sunayenka masu alfarma. Ya Allah kai ne kace a roƙe ka, in an roƙe ka kana ansawa. Allah mun roƙe ka, muna masu kaskantar da kai gare ka, wannan annoba Allah ka yaye mana ita. Allah ka ɗauke wannan annoba, Allah ka ɗauke wannan annoba, Allah ka yaye mana wannan annoba. Ya Allah tashin hankalin da duniya ta shiga nan Allah ka yaye mana shi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa raham Muhammadin wa ali Muhammad wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya Allah muna roƙonka shugabanninmu Allah ka nuna musu gaskiya gaskiya ce ka ba su ikon bi, ka nuna musu ƙarya ƙarya ce ka ba su ikon guje musu. Ya Allah duk abin da za su ɗora mu akai, ya Allah ka sa abin da za su ɗora mu akai alheri ne.
abin da zai zama sharri a gare mu ya Allah da mu da su Allah ka kawar da shi gare mu. Kuma masu wannan gidan TV muna yi muku addu'a ta alheri, Allah ya taimake ku, Allah kuma ya saka muku da alheri. Shi kuma mai girma sanata da ya ɗauki nauyin gudanar da wannan gidan TV naku, Allah ya saka masa da alheri, shi ma Allah ya agaza masa, Allah ya masa taimako. Allah ka ƙara mana imani da basira da lafiya da nutsuwa da ɗaukaka. Allah ka tsare mu daga sharri da masifa da bala'i da tashin hankali. Wannan gari namu na Fataskun Allah ka ƙara masa albarka. Wannan jiha ta mu ta Yobe Allah ka ƙara mata albarka. Wannan ƙasa ta mu ta Najeriya Allah ka ƙara mata albarka. Allahumma izal islam wal muslimin wa azilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka wa a'da'ana wa a'da'al islam wansur juyushal muslimina wa sakiral mu'minina aina ma kanu ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allahumma arhamna bil القرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعل حجة لنا يا رب العالمين. اللهم ارفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهل ولا صعب إلا ما جعلته صعبا. اللهم اجعل الصعب سهلا ولا تجعل السهل صعبا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. رب يسر ولا تؤسر سكل علينا يا رب العالمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم. لا إله إلا الله العلي العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. اللهم أصلي لنا ديننا الذي هو اسمة أمرنا وأصلي لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلي لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amin. To masu kallon mu da sauraro duka nan muka zo ƙarshen tattaunawar mu da babban malamin addinin musulunci wato Dr. Alkasim Shanga game da wannan annoba da ta addabi duniya coronavirus wadda aka mata lakabi da COVID-19. Sai ku saurari mu a shirinmu na gaba da hirar da za mu yi da Reverend Garba Idi a bangaren addinin Christianity domin mu ji shawarwari da zai ba mu. Masha Allah. To Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Amin.